Yau ne fa yamma kara fada bureka na kusa aure ba lokaci babu lokaci. To Gimbiya Power ga kiyo a gidan su Umma Shehu. In Allah ya yarda kuma wahalarki daga yau ta yanki. Mutane da yawa suna son ki a duniya, tun daga kan gwamnoni, shugabannin kasa ne, kansuloli, ciyamoni, yan kwallo, sisnai na America ne, yan mai addanna na India, amma kin ce gaba ɗayan su tun da bureka ya fi shan wahala akan ki, yana neman ki ina zai same ki, har kuɗi ya sa miliyoyi dan a samu inda kike. Yau gashi kin zo inda za a nuna miki bureka. Yanzu ya zai inda ga sake yake fito. Kwankwasa ya fito ko ba Allah Kwankwasa ya fito. Gaskiya Allah ya miki Sisnai na America miliyan Allah ka ji rabo ko? Su Aliyu su a dogon jannan duka ba suna ciki ba. Duk ita kadai. Kwallo. Wata fa motar trailer na abinci aka yi raba barin ta goma. Saboda ita. A da me buwa kin ji me? Almudansin. Almudansin mai atamfofi. Ka ji rabo. Yayi rabo wallahi. Kike da farin jini? Wasa ba wallahi. To kin gani kowa matasa na yin hamusa ana cewa ya fi kowa shan wahala. To mu mutane an rasa waye za a fitar gwani. To an dirja a akan tunda shi ya fara ga shi waƙoƙi yayi yana ya wahala, to mu yanzu an zo ƙarshe Umma Shehu ke yan uwa ta ce abin ya kai bango. Mutane an shiga rudani, an shiga damuwa, to gaskiya bare ka za ki haɗa ni da shi. Za ku yi magana da Hamisu inda gaske yake lokaci yayi. In kuma wasa yake kina dora hotonta a status sai dai kika ga ruwan data kawai na zuba. Yarinya yar baiwa, an ce fa baiwa gare ta tana da wasu irin taurari. Ni na rasa wanda ya watsa magana. Taurawa fa ya rasa da sai fantami. Kuma haka ne. Hadda mufti. Hadda mufti. Ka ji rabo ko? Hadda fa Ahmad Musa dan kwallafa. Allah. Sudes na Saudiya. Suna ma da yawa. Kina da wayannan katafarin masu kuɗin ki zauna kina wahalar da kanki. Ni ina da wayannan katafarin ai na yanzu na ma haihu. To kin gani to yanzu dai an ma magana ta zo hannunki, kina tare da yan kani kuma kowa yana to siya ma bare ka wannan rabo da wannan al'amari da wannan haske ana son kuma abu da an zo karshe kawai idan wannan abu rabon shi ne, shi yake da rabon daga tutar nan ya ci gasan nan, tunda kowa fata yake Allah ya bashi. Na kuma gode ma al'ummar duniya kaf, ina kaunar su. Bare ka da ake shi na fi wahalan da ya fi shani, kuma shi ya fi fara, shi ya fi nuna shan wahalan shi da abubuwan shi, amma su Umar yan Sharif duk sun yi wahala. Har da Umar dukkan a dole in nemo miki Umar. Gaskiya. To Umar kaji kai ma ka fado cikin sabgan nan. Mutane na cin ni ba wanda ya gani, kuma ba wanda ya dauki naira, ba naira ɗayan wanda na ci. Kuma ko ni ban san ko ina. Yanzu in kun gama bidiyon nan ki sa hotonta zaki ga ruwan data na zuwa. Ka ji rabo ko? Bidiyon dan Allah su so. Ko ɗan waya nan a sai mata. To ba ko. Sai ka waya da su. Ko mutum akwai wanda suka ce za su sai mun mota, za su bani kuɗi, za a yi mun kyaututtuka, in kori su bureka, in yi su waye, kowa da gwanin shi. To amma suka na gwanin wani ga na bureka. Ka ji rabo ko? To Hamisu dai lokaci. To Hamisu dai ka samu mata maza ka fado. Ai tana yau ne fa yamma kara fada bureka na kusa aure ba lokaci babu lokaci. To ya magana Buhari ne, kin ce kowa ya zo, ni ban ji maganar babanmu ba. Baba Buhari. Baba Buhari in dai ba a mutanen shi bane suka daura shi dan ka a ce an bar shi a baya. A lokacin ina Zaria na je biki yayi posting ya dinga rubuta Gimbiya Power do you love me. Kwana uku dai ana wannan posting na sarki tsoho mai ran karfe. Sai na ce to Baba Buhari ai a yanda ka faɗa a farko nisa nake da kace yan Kannywood kai ne uban su, kai ne madaurin aure. Aminu Ado Bayero yace shi kuma shine madaurin aure a bangaren Gimbiya. Kwankwasa shi kuma yace shi ma in ba dama zai hakura ya ban ma bureka shine uban biki. To lokacin su Tinubu da Atiku Abubakar ba su fito ba, dan da siyasar nan ta matso suka ji an ce hasken taurari da irin baiwan da Allah ya mun, duk namijin da ya aure ni arzikin shi sai dai ya ga ci gaba. To shine fa suka ga to da yawa ma mutane suna neman taimako a wurin malamai su abubuwa dan su samu ɗaukaka. Ni mace ba wai namiji ba, Allah ya bani, kuma wanda yake tare da kai shi ma zai kasance a haka. To shi yasa wai mutane da dama wasu kuma suna sha'awar tarbiyya da irin gidan da ka fito da halayya. To Baba Buhari dai da na nuna mai ciwon ya zama dai a uban, gaskiya sai ya taka buri, sai ya hakura, ya ce dai shine uban yan Kannywood, ai su yaran shi. Allah uban mu ne. Ya faɗa gaskiya. Ya magana Atiku. To Atiku dai da Tinubu ya tubure ya ce shi in ya ce in bai aure ni baya zai yi da rayuwar shi, ta ina zai ci zabe. Ga mai hasken taurari har sai ya je neman wani neman addu'a, ai shi ya samu addu'a.
to kuma shi inda abin ya zama gaba ɗaya ni aka rikita ni fa na rasa inda ran sa rayuwata mafi yawanci sai da maganan bare Hamisu ta karfi sannan kowa yake cewa sai na bar shi kuma yana cewa in bai aure ni ba zai mutu shi zai shiga wani hali in ji Hamisu Bireka duk duniya kuma ta dauka kowa na cewa a taimaki Hamisu Bireka na matasa ne kowa shi yake ni fa har a yanzu tunan bin yanda bai da lafiya na aiki a taimaki rayuwar to ni yanzu dai gabaki ɗaya dai ni dai in dai ba primary election za a sa a kaina a kuma buga wani sabon takarar fitar da wani ba ni ba ban san inda zan yi Allah gaba ɗaya a yamutsa abun a dawo sa ai primary kawai election wallahi ina cikin damuwa Allah ya sallame ta dama to sun gama duniya an fara su des da su des ai ba ma shi kadai bane a Saudiya suna da yawa ƴaƴan sarakuna ga su Aminu Ado ga su Nasir Ado ga su des kuma ga Abdul Aziz din ne a sarkin Makka ina wajen da shi ko da shi abu fadin duniya ne gaba ɗaya ina wajen a Saudiya a lokacin da sarkin magaici na sani an ce ba su har taro suka yi kwanakin baya wai yana wurin ai yayi zaman maka yayi zaman maka na ce zan zo Saudiya a ke dai Allah ya sallame ki Allah ya yarda da ki ke yanzu an ci ummu waya za a yi za mu san yadda za a yi asali illa ba dan ana cewa ni da ina da magana Gimbiya dan girman Allah ki san mu farin jini a ta san mana farin jini kamar wainar sadaka ku amsa shi ne amsa sunansa malam alarama dan alarama alarama cikin alarama sani da himma yanzu ka soma adb alkhairi daga amsa kano ta motsa daga motsawar ka kano ta canza mata da maza din sun buci geza sai malam kano sai malam kuyo gundi ina NAPP kuyo himma NANPP kuyo alawa ku NCPC kar ku tsaya ku zo NPRP a ceci Kano da ku NPDP Sha'aban zai yi da ku SDP Sha'aban ba shi da haushin APC a ceci Kano shi ne manufar shi kamsila har da ciyaman yayi nishi Sha'aban ya ce zai ba shi kudin shi duka talauci Sha'aban zai yake shi malam malam kuma dan malam malam renan malam karamin su kuma babban su dudin su sun san kafi su kai ka kirkawa ya nuna ka ba su wani barin ma kai ne sanadin su malam sha'aban Sha'aban Ibrahim